turka shi. Lallai babu shakka mai martaba ya tara su Gimbiya da kuma matarsa Fulani da kuma Abba da Bagardama da sauran 'yan gidan nasa da kuma ƙannan nasa da suke cikin gidan garin Gabas ɗin. A lokacin da mai martaba ke ƙara gargaɗar su Gimbiya a game da irin saƙon da ya tura su su je su aiwatar a gidansu ita Sumayya, wacce take tare da ɗan nasu ɗan Abba Galadima. A lokacin da mai martaba ya umarci su Gimbiya akan ta haɗa mutanenta domin su je su samu su karɓo musu jaririnsu, tunda a yanzu haka ita Sumayya an riga da an ɗaura mata aure tare da Aliyu Firazzo, inda sarki ya yi matuƙar baƙin cikin jin wannan al'amari da yake shirin faruwa a cikin gidan garin Gabas ɗin nasu. Sannan kuma ya ba da umarni akan ya kamata a je a karɓo musu jaririnsu ɗan Abba Gardama, saboda shi ne kaɗai zai samu kwanciyar hankali, sannan kuma ya huce da irin abubuwan da yake gani a game da irin cin mutuncin da iyayen Hajiya Sumayya suka yi wa shi Abba Gardama. Lallai babu shakka ran sarki ya matuƙar ɓaci sosai, sannan kuma ya ce ko ta halin kaka an aka karɓo jaririn nan ko da wani irin abu yake so a shayar da shi za a shayar da shi, ko da kwa babu wani nono ko kuma wani abu da za a iya shayar da shi a cikin ƙasar nan, to ko a wace ƙasa ne in dai da akwai irin abin da za a ba shi domin ya rayu, to za a je a nemo mai saboda a ga ya rayu, saboda sarki ya riga da ya ɗora burinsa da kuma ya ƙwallafa irin abubuwan da ɗan yake so ya zama ɗan Hajiya Sumayya tare da Abba Galadima, wanda sarki yake ganin cewar zaman ɗan nan a gurinsu ba ƙaramar alfarma ba ne ba da kuma kare mutuncin gidan Gabas ɗin nasu, saboda a 'ya'yan sarki tunda sarki yake haihuwa bai taɓa haifar ɗa namiji ba, sannan kuma Abba Galadima shi kaɗai ne namiji bayan sai sarki mai martaba, inda sarki yake tunanin in dai Abba Galadima ya samu ya haifi ɗa namiji, to a lokacin da Abba Galadima ya faɗi ya mutu, to ɗan Abba Galadima ne zai gaji sarautar nan ta Gabas, saboda duniya haka take, komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma duniya ba gurin zama bace ba a lokacin da sarki yake faɗawa shi Abba da Gardama, kuma duniya ba ta tabbas, duk lokacin kai ba wani zance da za a faɗa maka kuma wata alama da za a gani, sai dai kawai ka tafi a neme ka a rasa, sai dai mu fatan Allah ubangiji ya sa mu cika da imani. A lokacin da mai martaba yake ƙara faɗa Abba Galadima, to tunda ɗan nan ya riga da ya zo, sannan kuma Sumayya matar taka an riga da an ɗaura mata aure da wani a can gefe, to ya kamata a yi gaggawa zuwa a karɓo ɗan nan. Sai dai babu shakka a lokacin da su Gimbiya suka je karɓo ɗan Abba Gardama, inda suka haɗu da cin mutunci a game da ita Hajiya Maimuna da kuma wulaƙanci a game da ita Talatu, inda suka ci musu mutunci, sannan kuma suka ce ba wanda ya sai fita daga ɗan nan. A lokacin da Fulani ta yi niyyar fitar da ɗan saboda ta ji ɓacin ran irin abubuwan da ita Hajiya Maimuna take faɗa, sannan kuma ta ce ba wanda ya sai hana su fita da ɗan, sannan inda Maimuna babu Sumayya take cewa in dai ɗan nan ne kwa ba wanda ya sai fita da shi, saboda su yi musu ihu su tara musu jama'a cikin gidan su ce ga barayi sun zo suna nema su tafi musu da ɗa. A lokacin da ta fara faɗar baƙaƙen maganganu akan mai martaba sarki, inda Fulani ta gaba ta iya juriya ba, sannan kuma ta fito ta tanka mata, sannan kuma ta ce ta gyara kalamanta, ya kamata a ce ta san me take, kuma ta san wa turo su wannan aiki babban aiki ne, saboda in dai za su dinga wulakanta mai martaba kuwa su ci mutunci kuwa su faɗi wasu maganganu na aibu a kansa, to za a iya shafe babu rayuwarsu, sannan kuma za a iya kore su daga cikin garin nan da suke zama, a kwace komai nasu a hankaɗa su can wajen gari domin su ci gaba da rayuwa. In kuma mai martaba ya so ma zai iya zuwa a kai su a kulle su, da cewar mai martaba fa ba halinsa bane ba cin mutuncin al'umma ko kuma wulakanta ɗan adam, duk ba halinsa bane ba, amma saboda irin abin da ita Maimunan take yi, inda ran Fulani ya ɓaci sosai kuma ta dinga faɗa mata irin wannan maganganu. Lallai babu shakka da babu Gimbiya a cikin gidan su Sumayya da za a haifar da ɗa mara ido, saboda Gimbiya ce take hana Fulani irin abubuwan da take faɗa, sannan kuma tace tunda har sun ƙi ba su ɗan talallami, to za su je su faɗa mai martaba, saboda mai martaba ya san ta wace irin hanya zai zo ya karɓi ɗan nasa, sannan kuma ya san wani irin abu zai musu a game da irin wannan taurin kai da kuma rashin mutunci da suka yi wa shi mai martaba, da kuma irin baƙaƙen maganganu da suka faɗa a game da mai martaba. Inda Hajiya Maimuna take cewa duk abin da za a faɗa sai dai a faɗa, sannan kuma ɗa ne ba za a ba da shi ba, shi ya kusan wata 5 a hannunsu, shi ya yi wayo an yaye shi daga
hannun mamarsa sannan za a iya mika musu ɗan gare su, amma a yanzu ba wani mahaluki da ya isa ya raba su da ɗan nasu. Inda hankalin Sumayya yake matukar tashi sosai, saboda tana jin inda za a raba ta ɗan nan kamar za a raba ta da wani bangon jiki na kamar za a raba ta da wani sassan jiki ne na jikinta a cikin rayuwarta, inda take ganin ɗan fa a yanzu shine komai nata, duk da cewar fa har a yanzu Sumayya tana matukar son Abba Raba Gardama, shi da cewar 'yan gidansu ne ba ta so da siya ya kilishi wanda suke tsangwamata kuma suke ci mata mutunci, shine kowa tsoron da take a game da komawa gidan gabas ɗin. Amma har a yanzu Sumayya tana son shi Abba Raba Gardama, sannan kuma tana so su ci gaba da zaman aure a cikin gidan gabas ɗin. Shi dai ko in ta tuna irin wulakancin da kuma cin mutuncin da ake mata, shine tsoron da take kar ta koma a cigaba da mata irin wannan al'amari a ƙara haifar da wata matsala ko kuma wasu matsalolin. Lalle babu shakka Gimbiya ta zo ta karantawa mai martaba ga irin abubuwan da suke faruwa a game da cewa fa an ce ba za a bada dan shi Abba Raba Gardaman ba, inda sarki ce zai tattara manyan jami'an tsaro domin su je su kwato dan nasu.